Ni da abokin mahaifina. Littafi na 50. Alhamdulillah, rayuwa mai cike da inganci da zaman lafiya muka shimfiɗawa mu da mijinmu. Mun haɗe kawunanmu waje guda domin samun kwanciyar hankalin mijinmu. Yes, akwai kishi, sai dai kishin zamani muke shimfiɗawa ba wai don dabbobi ba. Kowa tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta faranta ran mijinta domin samun ragamar zuciyar shi. Don haka a taƙaice dai Abu ya zama shalilanmu. Lokacin hajji ya zo, Abu ya biya mana kujera mu duka, banda Hafsi muka je. Har da Hafsi muka sauka. Bayan mun dawo na je Kaduna na yi kwana ɗaya, na dawo muka ci gaba da gudanar da rayuwarmu a natse. Kallon shi nake yi, idanuna sheƙin ɓacin rai da tashin hankali. Ban gane ba, kamar ba zan yi aiki ba akan me. Tun da muka dawo daga aikin hajji na dame shi da maganar son fara aikina, amma ya yi biris da ni. Sai ranar ne ya bani amsa da cewa ai ba zai bar ni wai in yi aiki ba duk wahalar da na sha. A nutse ya kalle ni cikin sanyin murya mai cike da lallashi. Na ce, me abin ɗaga jijiyar wuya kuma? Kin dai san cewa ba tun yau ba na sha faɗa miki cewa ba ni son mata na su yi aiki. Na fi so su zauna a gida su kula min da gidana da iyalai. Bisat Nafisa, baki nemi komai kin rasa ba a gidan nan. Aikin ma me zaki je ki yi saboda Allah? Na tura baki waje guda ina yamutsa fuska. To ni na ce ne dama saboda kuɗi zan yi aikin ne, kawai saboda ina so in yi aikin ne ma ba ka bari na in fita in ganin mutane, sai abu na muhimmancin gaske ya taso ba ka bari na in je gidanmu in musu kwanaki, sai dai wani ni wallahi idan ba so ake yi mutum kaɗaici ya kashe shi ba, a bar shi ya yi aiki. Kallo yake yi baki a ɗage cikin mamaki. Tun da muke yi aure iyakata da Abu, Nafisa yi kaza in ce to, ko kuma Nafisa ba za ki yi kaza in ce to, amma yau ya ga gaba ɗaya na wani canza ne abin da bai taka kara ya karya ba. Maganar aiki ba tun yau ba ya yi making it very clear ba zai bar matar shi ta yi aiki ba, amma gashi ina tonon faɗa da magana. Na kawar da kaina daga kallon da yake min na mamaki. A'a yau mutum sai ya ƙi faɗin gaskiya haka kawai. Idan ba zan yi aikin ba, a dinga bari na ina fita mana, amma kullum a garkame ka a gida kamar wata fursuna. Da yake ita 'yar gaban goshi ce, na ga babu ranar banza da ba za a fita ba, amma ko a jikinka sai ni me na yi maka ne saboda Allah? Ƙwalla na ciko idanuna da sauri na juya na shige ɗakina, kan gado na kwanta ina jijiyar numfashi. Idanuna lamshe. Kwana biyun nan zuciyata a wuyace take. Ko me aka yi da wanda aka yi da wanda bai kai ba ma jin haushi ne nake yi. Na ɗan ja siririn tsaki. Meye ma na wani saƙon zancen Anty Mubina? Duk da cewa dai abin yana cin tuwo ne a ƙwarya. Tun guntun nan kullum tana waje yawo, yawancin yawacen nan nata har lokacin ai bai ragu ba. Ƙwarewa ma wata rana sai ta fita sannan take faɗa mishi. Duk da cewa dai an samu sauƙin ki faɗa mishi da ba ta yi. To ni kuma fi sabilillah kullum ina narkewa a gida. Idan yara suka fita school, Anty ma bata fita ba, ni kaɗai aka bari in yi gantali a cikin gidan, abin da ya dame ni sosai. Ina jin lokacin da aka taɓa ƙofar, alamun an shigo cikin ɗakin. Bayan juya baya da na yi, sai na lumshe idanu na ya zauna a gefen gadon na da nake kwance. Ya ce, wai Nafisa me yake faruwa ne? You are never go again my words. You never raise your voice on me. Na ga magana aikin nan fa tun ba yau ba na faɗa miki cewa ba zan iya barin matata ta yi aiki ba. Mubina tana da digiri a kan computer science. Ni na hana ta aiki, but in return sai na buɗe mata salon ɗin can. Ba gashi yanzu komai ya zama event ba. I don't the same to you. Don Allah kar ki mai da maganar nan ta zama babba, ranmu ya ɓaci Nafisa. Na yi shiru kawai ina saurare. A 'yan kwanakin nan kwata-kwata zuciyata a wuya take. Abu da wanda ya kai da wanda bai kai ba, sai in ji raina ya ɓaci. Akwai ranar da ina jan jagira, hannuna ya kuɓuce ta taɓa min
fuska, wani irin ɓacin rai ya tirza ni a lokacin. Duk abubuwan da muke kan diresa ɗin sai da na yi wurgi da su muka faɗo ƙasa. Abin bai ba ku mamaki da dariya idan kuka ga yanda na tsaya a kansu ina wani huci kamar tsohuwar macijiya. Sai daga baya da fushin ya tafi kuma na dawo ina dariya da tu'ajjabi. Akwai kuma kaɗan ya hana mazge Hafsi saboda ta yi abinci ta ce gishiri ya yi yawa. Bayan haƙiƙanin gaskiya tastin ɗin bakina ya ɓace, na ji ko zabkuwa uban gishiri a cikin abincin. Ni da kaina dama sai da na yi tunanin haka, amma da ta faɗa sai na ji haushi. Abu da ɗan taɓo ni tare da juyo ni ina fuskantar shi. Shiru na yi ina kallon kyakkyawar fuskar shi. Ina so in gano laifi ko aibu cikin abubuwan da ya faɗa, amma ko ƙasa ban san abin da ya sa nake faɗa da shi akan maganar aikin nan ba. Lokacin da nake gida har addu'a nake yi akan Allah ya kawo min miji wanda zai tsaya min akan komi kamar yadda dadi ya yi wa momi. Gashi yanzu na samu, amma kuma na rasa abin da me yasa na kasa yarda da haka. My behaving really strange. Kwana biyun nan wasu baƙin halaye da na kasa gane su. Nafisa, talk to me mana. Bana so mu yi faɗa akan maganar nan please. Kin dai san babu abin da zaki nema a duniyar nan da ba zan kasa miki ba shi ba. Zan gazawa hidimomin ki ko kaɗan ba kin ji? Kuma insha Allahu ba zan taɓa bari ki ji da na sanin ki yin wannan aikin ba. Okay, kai na gyaɗa mishi a hankali. Ya yi murmushi a hankali. Thank my baby. Ya tsadda kanshi saitin fuska na. Zai wedding ɗina da kiss. Na ja wata doguwar shaƙuwa da ta sa ya dakata yana kallo na daga haka kuma bai san ƙaƙarin amai ba. Na tashi da gudu na shige banɗaki sai da na amayar da duk abubuwan da na ce. A take Abu ya tsaya a gefen yana ɗan bubbuga bayana har na gama aman. Ya taimaka min wanke bakina, kai ni kan gado, kwantar ya koma toilet ɗin. Kafin ya fito na duƙunƙune cikin bargo ina rawar sanyi sosai. Hankalin tashe ya tarairayo ni cikin shi yana taɓa wuyan waye ya ɗauke ya kira family doctor ɗin mu. Dr. Salma. Bayan kamar mintuna 40 ta iso. Lokacin zazzaɓin ya sauka sai jikina da ya yi wani irin sanyi kamar an min duka kasala. Duk da ta lullube ni ta yi duk wasu gwaje-gwaje da za ta yi, daga ƙarshe dai ta bani wata kwalbar ta ce in je in yi fitsari. A ciki na dafa kafaɗa Aunty Mubina muka shiga toilet. Ta fita ta bar ni na yi fitsarin. Ina gamawa ta shiga muka koma ɗakin doctor ta amsa kwalbar. Ni kuma na koma kan gado na kwanta. Muka yi zuru-zuru muna kallon ta. Ta saka drip a cikin kwalbar fitsarin. Bayan wata mintuna 10 da ta ɗago abin yadda duk za mu gani ba mu fahimci komai ba sai da muka je ta ce masha Allah farfesa matarka na da juna biyu. A rikice na kamo hannun Abu na rirriƙe kamar zan tsinke mashi. Ya kamo wuyana ya haɗa fuskata da tashi waje guda yana furta wasu addu'o'i da ke son mutum ya dinga furtawa su cikin haɗin tsananin farin ciki. Aunty Mubina ta tafa kafaɗa. Ko ban faɗa ba na san tana murna da abin da na ji ne. Dokta ta yi 'yar dariya ta fara tattara kayanta tana faɗa wa Abu ba ta bincika ko watan nawa ba. Saboda haka ya kai ni asibiti washe gari a duba da kuma lafiya ta jaririn da ke ya ce to. Nan ta mana sallama ta tafi. Bayan Abu ya mata kyautar da bai san adadinta ba don hannu kawai ya saka a cikin aljihu ya danƙo kuɗi ya miƙa mata. Ranar kam daga littattafai da kulawa daga mijina ba daga 'ya'yan mijina ba, 'yan uwan shi ba daga kishiya ba, daga iyayena ba, kada ma dai dadi ya ji labari. A ranar ya kira ni shi da momi. Ban ma san wanda ya sanar da su zancen cikin nan ba. Suka taya ni murna da addu'o'i iri-iri. Momi kuma yadda zan kula da kaina take faɗa min tana nuna tawa kamar karatu. Cikin wata 4 ne lokacin da muka je aka duba babu wata damuwa ko matsala a tare da ni sai hawan jini wadda ba wani damuwa ba ne tunda dama it's normal things. A wajen mata masu ciki an dai bani abubuwan da zan dinga ci da kuma abubuwan da ya kamata in yi da wanda ba zan yi ba domin rainon cikina cikin sauƙi da kwanciyar hankali. A cikin mota a hanyar mu ta dawowa daga asibiti Abu ya riƙo hannuna yana shafawa a hankali ya ce ya zancen aikin da ya tafi ko. Na gyaɗa mishi kai ina murmushi. Ya yi 'yar dariya tare da cewa ai Dr. Salma ta faɗa min cikin jikinki ne yasa kike zama short tempered woman. Haba, I was wondering
dalilin da ya sa mutum mai sanyin hali irin ki ya zama mai faɗa da zuciya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma tun da na gano kan abun, za mu dinga kiyaye ɓacin ranki don ta ce hakan zai iya sawa jikinki ya hau. Allah ya sauke min ke lafiya baby. Na yi murmushi na ce amin, amin abbuna. Cikina sai ɗaya shiga watannin shi na 7 sannan ya fara girma saboda da babu wani girma kuma babu laulayi da komai sai fresh da na yi kuma cin abinci da shan tatacciyar madara kafin in shiga watan haihuwa na kuwa na zama shirgegiya, zama da ƙyar tashi da dabara. Kullum nakan zagaye gidan sau 4 ko 5 don an ce haka yana da kyau sosai. Yanzu dai haihuwa kaɗai muke jira. Komi is ready, hatta da cokali da za a ba baby ruwa da shi har da aka haife shi an siyo an ajiye. Komi unusual Abbu yake siyowa kuma guda 2 duk da dai na ƙi yin scanning amma Abbu da Aunty Mubina har ma da sauran mutane suna cewa wai girman ciki na irin na 'yan biyu ne. Dan Abbu ne cewa ranar wata Talata na tashi da matsananciyar naƙuda nan muka kwasa zuwa asibiti. Naƙuda na yi mai tsawo da wahala kusan yini ɗaya ina abu ɗaya. Abin ya gigita ni, ban taɓa sanin cewa zafin naƙuda nake yi ba. Abbu ya yi jan ido ya shiga labour room ɗin, sai waje aka yi da ni saboda da na shiga mood ɗin duƙe kai ne ya janyo min wannan wahalar. Abin bai yi kyawu ba sai zuwan bayan magariba baby ya fito. Nan da na fara ajiyar numfashi sai dai me wani ciwon ne ya sake turnuƙe ni. Kafin ka ce me wani yunƙurin sai ga wani bebin na mai da kaina kan gadon asibitin na kwantar ina ajiyar numfashi. Da ƙarfi nurse ɗin da ta karɓi haihuwar ta duba yaran ta ce masha Allah, maza ne, Allah ya raya miki su. Tuni yaran suka haɗa ɗakin da kukan da aka san lafiyayyun jarirai na yi. Nan dai aka shirya mu muka fito tsaf da mu trouble hold. Lokacin babu abin da nake furtawa fili da ciki sai Rabbir hamhuma kama bayani sagura wa momina da duk wasu matan duniya. Haihuwa is very not simple things. Ana fitowa da mu Abbu da yara suka shigo nan fa suka lulluɓa yaran suna murna samun ƙannai. Abbu dai ya samu ya lalluɓo ya zo inda nake ya tallabo ni cikin jikin shi ya rungume yana shafa bayana ya taɓo goshi na ya bani fake a kumatu. Well done baby, kin yi ƙoƙari really. Allah ya albarkace ku ke da ‘ya'yanki. Na ce amin. Wani irin baby kuma ga babies ɗinka can. Ya juyo ya kalle ni ya juya ya kalle ni yana murmushi. Me ma na faɗa miki you were going give me twins next year ma haka na he order yes the order two. Na zaro ido ina cewa mutuwa kawai kake roƙar min. Ya yi dariya tare da saki na ya je ya ɗauki yaran. Aunty Mubina kuma ta matso tana jefar min sannu. Washe gari aka ba mu sallama muka wuce gidanmu muka ci gaba da karɓar barka har zuwa ranar suna inda yara suka ci suna Abdulkadir da Muktar. Sunan dadi na muna kiran Abdulkadir Amir shi kuma Muktar dadi. Aka yi taron suna aka watse. Malumfashi muna wanke jego. Cikin ɗan tsakanin Abbu da ya buɗe min babban plaza wadda dadi da ya ciza min rabin shagunan plaza da kaya ana kula min da su. Rayuwa ta kowane fanni tana ƙara mana cikin daɗi da kwanciyar hankali. Babu abin da za mu ce wa Ubangiji mu sai dai godiya. Amir dadi na fito falo ina kwalawa yaron kira. Aunty Mubina da ke kicin tana dambun nama duk da ba girkinta bane, tana taya ni haɗa abubuwan motsa baki da muka saba yi saboda baki da muka emergency food. Ta leƙo ta ce ya aka yi ne ake neman daya haka. Na ja tsaki, yaron nan ya ɗaure su zan fara yi a jikin gado. Gaskiya kullum jan magana da barna kamar wasu barayi. Kwalbar turare na mai kyau fa kawai suka ɗauka daga kan miro suka haɗa ta da bango. Shine fa suka ga ta fashe suka tsere. Aunty dariya ta ce ai kuwa yanzu suka bi su Kasim Garden wai suna tennis. Na yi kwafa. I just go and register them a makarantar su Kasim ma kawai ko a samu sawaba don sanyin zuciya. Aunty ta yi dariya tana girgiza kai ta ce ke da yaran nan naki ko? Ni kuma na juya zuwa ɗakina. Abbu yana kwance a kan sofa yana karatun jarida da yake ranar hutu ce. Ya miƙo min hannu ya ƙarasa gefen shi na zauna ina turo baki. Ya yi dariya. Yau na ji ikon Allah ni da ni na ɓata miki rai ba sai kuma
fushi ai yake ya dawo kaina, dama ana haka ne, ta turo baki, Allah ni wannan yaran naka ka saka su a makaranta kafin su saka min hawan jini, kullum sai sun shigo sun min ɓarna, ni da anty So. Hafsi yanzu da kullum ɗakin ta take yawo saboda Amir ba kayan ɗakin yaran nan babu abin ɗauka, duk sun ɓata jiya suka ɓalle wardrobe ɗin da muka sayo musu last week a Prada, saboda Allah me haka. Abu ya kwashe da dariya har da kwanciya akan kujera. Na yi ƙwafa na kula dama kai kake ɗaura musu suna rainin wayo. Yara ba a isa a musu magana ba, kawai sai ka hau cewa wai yara ne, har sai yaushe za ka girma. Ya juyo da ni yana kallon idanuna, sai wani kumbure-kumbure kike yi kina faɗa baby, anya kin san da cikin su Amir ma fa haka kike dinga yi. Da sauri na duƙunƙune fuska na a ƙirjin shi, ya shafa kaina ya ce da gaske ne hasashe na kenan. Masha Allah la quwwata illa billah, you are going to bless me with other child again. Oh Nafisa, the things I have for you, you are indeed a blessing. Na ƙara rungume shi a jikina sosai kamar yadda a shekaru masu dama da suka wuce nake ji zil da duk farin cikin duniya idan na ji ni a ƙirjin mijina. Yanzu ma hakan take. Har yau muna son junanmu, har yau muna girmama junanmu, har yau muna rungume junanmu a halin farin ciki ko akasinsa. Babu abin da ya ragu daga son da muke wa junanmu. Ya ɗago fuskata ya ce, "Let's call on celebration. Tunda yara suna nan za mu fita gobe party and welcome your little prince. Mata za ki haifo mana yanzu baby." Hafsi ta ce tana so ta koyi kitso. Kin ga idan muka samu mace shikenan sai ta koya a kanta ko? Na zaro ido ina dariya tare da ƙara shigewa jikin shi. No, guda ɗaya ta isa Abu. 'Yan biyun nan ba sauƙi daga haihuwa har raino. Kana dai ganin yadda muke fama da su a gidan nan. Ya haɗa fuskata da tashi har hanci na yana gogar nashi. Haka kike tunani dai ƙoƙarin zurfafa abin yake yi, har na saddakar da lumshe idanuwana yana gab sauran ƙiris kawai sai baram turo ƙofa da sauri. Mami, na yi sainin tare da buɗe idanuna, fararen kayan da na saka musu yanzun nan kafin su fasa min turare sun yi diƙin-diƙin da datti, da yake ba a jima da gama ruwa ba. Na zaro ido, what? Na fara ƙoƙarin tashi, Amir ne ya fara zubawa a guje. Nan Dadi ya bi bayan shi. Na juya na kalli Abu. Strongin ya yi tare da ɗaukar jaridar shi. Yana murmushi ya girgiza kai tare da miƙewa. Na bi bayan yaran ina kwala musu kira kamar dai yadda ya buɗe shafin. Alhamdulillahi masha Allahu la quwwata illa billah.